Allah dakta ka taimake ni na sha wahala a rayuwata na ga jafa'i na ga masifa na ga bala'i ka ci kai ya wuri ka san kan gaba da wani gobe ne kamar ya shi mata kai taimake wallahi ba inda zan je ya biya nake nema kaga ya biya nake nema ango na wakilin mubarak ga na riga mata bane to wakilan amarya fa karama kallawa Ikilima karfa ki gaya mata magana nan babu ruwa na fa din wallahi sai na faɗa duk gwaje-gwajen da aka yi ya tabbatar da suna lafiya ina sadakinta yaya taso me yake ka yaya ba mu da lokaci dan Allah ki tashi mu shiga ɗaki mana ɗaya biyu uku naga kawo Haruna ya wuce mu ba gan shi ba da sauri da waya a hannunsa akwai abin da yake faruwa definitely Hajiya ce take so ta magana da kai yaya Ya kike ji na yau a ranki? Kirji na sai bugawa yake dum dum dum. Mansur idan har ni na haifi Mubarak wallahi ban yadda a daura auren nan ba. Idan har Mubarak ya auri yarinyar nan wallahi sai na tsine mishi. Iyayenta sun lullube mana wani abu sun yaudare mu. Kar ka bari a daura auren nan. Mansur kar ka bari a daura fa. Wai me ke faruwa ne? duk matsala akan wannan daura auren ne Ai ina ganin duk wata matsala za mu iya warware ta a nan gurin. dan Allah ku za a dakatar da daura auren nan zuwa wani lokaci dan akwai matsala ta yaya za ku ce haka a yi gayya daga garuruwa daga kasashe duk a zo saboda wannan daura auren sannan ku ce an fasa ta yaya za a yi haka wallahi tun da har muka taru za a daura mata aure da koma waye mace bata isa ta namu daura auren nan ku je kawai a ɗauki sadaki su a basu za a daura aure ko da ku ko ba da ku ba kabiru ka ci gaba da zama waliyin sahiba ni zan zama waliyin nasir abba sahiba ba ta san nasir ko kaɗan bai kamata a yi haka ba zan sassaba maka kar ka ƙara baki a cikin wannan magana ni ubanka ne ba su an kafa ba kuma abokinka ba ba shawaranka nake nema ba An daura auren sahiba Hanza da Nasiru Kabir. me yake faruwa ne Kuma kowa yana watsi ba. Ba zan iya zama da shi. La ilaha illallah. bari ki gani in ji me yake faruwa sai na ji dalilin da yasa aka fasa aure na da sahiba wannan wani irin abu ne dalilin yana gun hajiya After his explosive debut statement with Balaraba new series, the unshakable and unsinkable gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda bounces back with renewed vision, renewed fire, and unmatched ambition. Sahiba. Kamance da sahiba kawai. wallahi al'azim kin cuce ni Idan baka sani ba Mubarak ba da aure aka haife ta ba. ni zan zauna da ita ko kuma ke ce zaki zauna min da ita Ka juyo ka rama a kaina. wallahi al'azim ko sama da ƙasa za ta haɗe ba zan sake ta ba Wallahi ƙarya kake yi. Ƙarya kake yi. Baba mahaifina da ƙarya yake. Da kuma da ƙarya. Wallahi mahaifina. ni na fi ƙarfin in yi miki ƙarya madina kun ga abin da kuka sha wallahi Allah ba sai bakku ba Umma. Umma, ki gaya musu ke ce mahaifiyata, baba kuma shine mahaifina. Ba ni da wanda ya fi ku. Ƙarya ne. A rika nema a nakasta min dan sunna a kan yadda ba ta da asali. Fara so. To da kanni mana. Da kanni. Dan Allah ka dake ni Kabiru. dukan da baka yi ba Da abin da za ku yi. Ke da gaske ne wannan yar gaba da Fatiha ce. aikin sahiba kama da yar gaba da fatiya barbadaddiya kawai Kai haƙuri ya Nasir, amma wa'annan kalaman da kake jifana da su sun isa haka. Bai isa ba, don ma ba iyayenki na zaga ba? Oh, ashe ma babu iyayen fa, uwa ce kaɗai ba a san waye uban ba. ya ishe ka haka ya isa Bai isa ba, za ki rama ne? Na ce waye uban naki? kai ma waye uban naka Sahiba, a star-studded force of its kind, Kannywood mini-series experience. Story, Abubakar Bashir Maishadda. Screenplay, Yakubu M. Kumo. Produced and directed by Abubakar Bashir Maishadda. The Kannywood UGGP. Sahiba. ba uban da sai dauke ta daga gidan nan
matata ce da kai da ubanka dukkan ku ba ku isa ku dauke ta a gidan nan ba. Kai ba, magana ce mutum a jina ne? Na ce ki koma ciki. Ba zan koma ba gidan ba zan tafi. Idan ka kuskure ka taɓa ta, to wallahi za ka gawo ɗaya daga cikin ko kika ma. To zan ga yadda za a yi ka ɗauke ta ka tafi da ita a nan gidan. Ke, koma ciki. Ba inda za ta je. Sahiba, don't believe.